Gidan 'yan bariki, kashi na 15. Alhaji Ahmad ya kalli Hajiya Luba ya ce, shin da gaske ne Sakina ta mutu ko dai ƙarya kika min? Ina son ki faɗa min gaskiya. Wani mugun kallo ta wurga mai kana ta ce, ni fa na yi iya ƙoƙari na wurin neman ta amma abu ya gagara. Ganin mahaifiyarta za ta yi mana tonon asiri shi yasa fa na ce yarinyar ta mutu. Na biya wani kuɗi na ce ya kira ka ya sanar da kai, amma gawar har ta fara lalacewa an binne ta. Shi ne da ka je ya nuna ma wani sabon kabari. Abin da na sani kawai kenan. Wata zufa ce ta tsatsafo mai ya ce wallahi Luba kin cuce ni. Yanzu idan aka gano yarinyar nan fa kin sa ni cikin masifa. Na ce na ga gawar ashe bata mutu ba. Me yasa baki gaya wa alƙali ba? Dariya ta kana ta ce, ya Ahmad yau hauka na yi da zan gaya ma alƙali wannan maganar a ɗaure na a banza? Ai ko dan uwarsu wallahi ba zan faɗi gaskiya ba, saboda na tsane ta wallahi. Hajiya Kulwa ta ce yanzu dai meye abin yi saboda hankali na a tashe yake. Luba ta ce kin ga Kulwa, dan Allah ki bar ni na ji da abin da ke damuna kar ki dame ni. Kulwa ta ce au haka ma zaki ce? To shikenan da ni kike zancen. Luba ta ce ki duk abin da kika ga dama. Ni ce na sa yayana ya aure ki idan na ga dama yanzu zan sa ya sake ki. Kulwa ta ce ga fili ga mai doki saura sukuwa wanda bai fasa ba. Alhaji Ahmad ya ce dan Allah ku rabu da ni ko na zubar da ku bakin hanya. Kun wani ishe ni da surutu. Haka suka karasa gida Hajiya Luba ta ɗauki motar ta wuce gida. Alhaji Ahmad da Kulwa suka shige cikin gida. Kowa da abin da yake sakawa cikin ransa. A ɓangaren Sahana da Tatko sun je asibiti an duba ta. Amma dakta ya ce akwai matsala. Da wuya Sahana ta iya haihuwar cikin. Abu na biyu kamar yaron bai da lafiya. Saboda haka cikin na shiga wata 9 tiyata za su yi mata a fitar da shi. Sannan suka dawo gida. Abin ya shiga ran Tatkom. Haka kawai yake jin so da ƙaunar abin da ke cikin Sahana. Tun daga lokacin da dakta ya faɗi wannan maganar, ya dawo bawa Sahana kulawa sosai. Duk sanda ya fita wurin aikin kamfaninsa, zai ɗauke ta su fita yawo tana ganin gari, sannan ya yi mata siyayya sosai ita da bebin cikinta. Nan da nan wata shakuwa ta shiga tsakaninsu. Wani lokaci ma a falo suke bacci kafafuwan Sahana na jikinsa, yana mata tausa. Ɓangaren Farida kuwa da ta kira Hajiya Uwana ta sanar da ita, sai cewa ta kin ga Farida ki yi ta kanki. Yanzu abin da ke gabana ya fi naki sau 1000. Gaba ɗaya waɗannan shegun karuwan da dadin Sultan ya aura ciki ne da su. Yanzu na fito wurin boka yake sanar da ni, kuma ya gaya min 'ya'ya maza za su haifa. Ni ko idan ina raye akwai malamai da bokaye ba zan taɓa bari hakan ta faru ba. Ni ban da ɗa namiji a ce wasu mata su shigo su haifi maza a gidan nan? Idan ubansu ya mutu me zan samu ni da 'ya'yana? Duk su za su kwashe komai fa. Saboda haka ki nema wa kanki mafita kawai. Yanzu ta kaina nake nema ta kashe wayar. Farida ta kira mahaifiyarta ta sanar da ita halin da take ciki. Ta ce Farida ki kwantar da hankalinki. Gobe zan je wurin malam zan sa a kashe abin da ke cikinta. Idan ya mutu kuma ya sake ta dole wurinki zai dawo. Saboda haka ki share hawayenki suka yi sallama. Da wannan Farida ta samu ƙwarin gwiwa. Hajiya Uwanu ko sai faman yawo take a fat ɗin dadi. Tana zuba garin maganin da boka ya bata. Idan Afiya Dalili suka taka shi to cikin zai bare. Sai da ta gama barbada ko'ina ta fita. Washe gari Sultan ya shirya ya fita. Farida ta samu damar fitowa ta yi fat ɗin dadi. Don ta kai ƙarar Sultan ya dinga barinta tana fita. Da sallama ta shiga ba kowa falon. Zama ta tana jiran fitowar dadi. Bata yi mintuna 5 ba cikin ta ya fara juyawa. Marar ta fara mata masifar ciwo sai ga jini ya fara zuba. Wani ihu ta saki tare da zubewa ƙasa. Ladiyar aiki da ke mofin a sama ta ji ihunta. Ta sauko da gudu ta kama ta suka fito. Ta kira yarinyar ta Yumna ta ce ta gyara falon ta goge. Suka wuce faɗin Hajiya Uwani. Asibiti suka wuce cikin tashin hankali. Saboda jinin sai zuba yake yaƙi tsayawa. Farida har su ma tai saboda tsabar azaba. Suna isa asibiti suka karɓe ta aka fara bata taimakon gaggawa. Da ƙyar suka samu jinin ya tsaya. Sannan suka yi mata allurai suka ƙara mata jini. Test ɗin da suka yi mata da hoto ya tabbatar da cewa Farida ciki ne da ita na wata 4 amma ya zube. Hajiya Uwani ta ce jar uba, dakta babu yanda za a yi a mayar da cikin nan? Dakta ya ce haba Hajiya, ya za a yi a mayar da cikin da ya zube? Ya riga da ya zube ai. Wani mugun kallo ta watsawa dakta ta ce, kai dalla ga faracin rufe min baki, san ban yarda da maganar ka ba. Ta faɗa tana mai da kallon ta gun Ladi da ke kallon ikon Allah. Hajiya Uwani ta ce ke Ladi ya aka yi cikin Farida ya zube?
Jikin Ladi na karkarwar tsoro ta ce wallahi Hajiya ban sani ba. Ina sama fat ɗin yallaɓai ina mofin na jiyo ihu. Ina saukowa na ganta durƙushe a ƙasa cikin jini. Shine na fito da ita zuwa fat ɗinki muka kawo ta asibiti. Iya abin da na sani kenan. Idan ta farka ita ma za ta gaya miki. Hajiya uwani ta ce shi kenan ta faru ta ƙare. Ita kokari daban da tsautsayi me ya kai ta fat ɗinsa. Aiko ta jazawa kanta masifa don sai kuma ta yi shiru ganin kowa ya tsira mata ido. Ana jiran ta ƙarasa maganarta. Tashi ta yi rum ɗin da aka kwantar da Farida ta shiga. Kwance take sai baccin wahala take. Lokaci ɗaya har ta faɗa duk ƙibar nan ta zube. Ladi ce ta shigo ɗakin ta ce Hajiya za mu iya komawa gida tare da direba a kawo muku abin da za ku yi amfani da shi. Hajiya uwani ta ce ku je amma kar ki yarda ki yi mofin ɗin falon dadin Sultan. Ki gyara iya inda ya lalace kawai. Ladi ta ce to Hajiya yadda kuke so haka za a yi. Sannan ta fita. Hajiya uwani ta kira mahaifiyar Farida ta sanar da ita suna asibiti ta yi bari. Ta ce ga ta nan zuwa yanzu a san abin yi. Ladi ko da suka isa gida ‘yarta Yumna ta goge falon tas kamar babu abin da ya faru. Sai tashin kamshi yake yi mai daɗi ga sanyin AC. Ta ce Yumna ina fatan ba goge falon nan kika yi ba. Ta ce mofin ɗinsa na yi ta har so 3 bayan na share. Ladi ta ce na shiga uku shi kenan. Yumna ta ce haba mama me yake faruwa ne? Nan Ladi ta gaya mata abin da Hajiya uwani ta ce. Yumna ta ce ai wannan ba abin damuwa ba ne mama. Idan ta dawo ki ce mata baki yi mofin ɗin ba. Wurin kawai kika gyara. Ai ba aljana ba ce da za ta gane. Ladi ta ce Yumna kenan baki san wace ce Hajiya uwani ba. Jinta kawai kike yi. Masifar ta yawa ne da ita. Wannan matar wallahi ba za ta yi ƙarshe mai kyau ba. Saboda ko wannan abin da ya faru ina zargin akwai abin da ta yi. Shi ne ya koma kan ɗiyar yayarta. Baki ga yadda ta yi ba ne? Amma akwai ayar tambaya a tattare da ita. Mu dai idanu ne namu kawai. Muna jiran ranar sakamako. Sultan kuwa gaba ɗaya ya manta da ya rufe Sakina ta ɗaki. Sai bayan ya dawo ya tuna da ita. Ko abincin dare bai bata ba gashi har gari ya waye. Har ƙarfe 12 na rana ta yi. Kicin ya shiga ya haɗa mata shayi mai kauri. Sannan ya ɗauko mata biskit kana ya buɗe ɗakin ya shiga. Zaune ya ganta gefen gado ta yi wanka ta sa ƙananan kayan sahana. Sun yi mata kyau sosai. Ita kuwa kawar da kanta ta yi irin tana fushi ɗin nan. Gefen ta ya zauna tare da ajiye mata kofin shayin ya ce, baki iya gaida mutane ba ne? Banza ta yi mai tare da turo ɗan ƙaramin bakinta. Ya sa hannu ya bige shi ya ce ba za ki gaida ni ba sai na fasa bakin? Ta juyo ta ɗan harare shi ta ce barka da safiya. Banza ya mata kana ya ce ki yi break ina jiran ki a falo. Ta ce to. Ya fita ita kuma ta fara shan shayin. Bayan ta kammala ta fito ta zauna ta ce gani. Ya ɗan ɗauki tsawon lokaci sannan ya juyo tattara hankalinsa gare ta ya ce, tambayar ki zan yi ban san ƙarya. Don Allah ki faɗa min gaskiya ke wace ce? Sakina ta ce insha Allah zan gaya ma gaskiya. Kamar yadda na faɗa ma jiya sunana Sakinat Ahmad. Asalina ni 'yar garin Kano ce. Mahaifina ɗan kasuwa ne yana da kuɗi sosai shi da mahaifiyata. Mu biyu ne a wurin iyayenmu. Ni da ƙanwata Zainab. Akwai ƙanwar mahaifinmu tana da ɗa namiji. Shi ne take son a haɗa mu aure. Da farko abban mu bai yarda ba sai daga baya ya amince. Ni kuma ban son auren karatu nake son yi. Haka ummi ta gwada mai illar auren da zan yi amma ya toshe kunnensa. Saboda har da kishiyar ummi ke ƙara zuga shi. Wai ya yi min aure ba karatu zan yi ba lalacewa zan yi. Wata rana da daddare na fito bedroom ɗinmu zan je wurin ummi. Na ji Hajiya Kulwa na waya da ƙanwar Abba. Dama akan dukiyarmu take son a haɗa aure na da ɗanta. Dole ta sa Abba ya damƙa wa Buhari dukiyata a hannunsa bayan shekara ɗaya haka. Sai su saka min guba na mutu dukiya ta zama mallakinsu. Ashe asiri suka yi wa Abba ya amince da auren. Ya rinka yi wa ummi abubuwa marasa daɗi. A daren na haɗa kayana na gudu ba tare da kowa ya sani ba. Ina zuwa tasha na samu motar garin Jos na shiga. Da yake na ɗauki kuɗaɗe. Bayan na sauka garin Jos ban san kowa ba. Na sha wahala sosai har na samu wata mata mai suna Saratu. Tana siyar da waina bakin hanya. Ita ce ta taimaka min muka je gidanta a nan nake zama. Sauran kuɗin hannuna na bata muka haɗa muna siyar da waina. Idan mun dawo gida kuma ina siyar da kayan gwanjo. Ranar da wannan gayen ya ɗauko ni inna Saratu ba ta da lafiya shine na fito ni kaɗai. Ta gaya mai duka yadda suka yi da Jamal. Ajiyar zuciya ya sauke kana ya ce, kin san wace ce sahanar da ake kiran ki da sunanta? Ta ce a'a. Kana ya ce ƙanwar ki ce Zainab. Bayan kin gudu ita ma aka so a yi auren da ita. Shine ita ma ta gudu ta yo wannan garin.
bayan mun yi auren yarjejeniya da ita. Shine bayan wata 3 ta gudu zuwa garin Kano. Ko da ta je an ɗaura mata aure da wannan Buharin, ta fasa mai kai ta gudu. Yanzu haka ita muke nema ruwa a jallo saboda ɗana da ke cikinta. Lumfashi Sakina ta sauke kana ta ce, kana nufin baka son ta sakin ta za ka yi idan ta haihu? Amma akan wani dalili ita ma ba ta son ka ne? Sakina ta jero mai waɗannan tambayoyin tana kafe shi da idanu. Sultan ya ce gaba ɗaya ba ma son juna. Kin ga meye amfanin zama da juna? Ta ce haka ne, amma mamanka ba za ta yi maka faɗa ba? Ya ce ai ni ba ni da mama. Kallonsa ta yi cikin tausayawa ta ce ina ta je? Kowa yana da mahaifiya sai dai idan mutuwa ta yi. Ya ce to ni mamana ta rasu tare da ƙanina. Idanunta ne suka cika da hawaye sai zubowa suke. Ya ce lafiya me ya faru? Ta ce ba komai, kawai ka bani tausayi ne. A ce ba ka da kowa? To ka je wurin dangin mamanka mana. Ya ce Sakina baki san ko ni wane ne ba shi yasa. Ta ce to gaya min watakila zan iya taimakonka. Sultan ya yi shiru karan farko a rayuwarsa. Yau ya ji ya aminta da wata 'ya mace zai iya gaya mata labarinsa. Nan ya kwashe komai ya gaya mata. Kana ya ce zai shiga faɗin dadi ya dawo sannan ya fita. Sakinat ko wani kallo ta bi shi da shi na so da ƙauna da zallar tausayi. Ni ko na ce yau ake yin ta. Sakinat ta kamu da son Sultan. Idan Sahana ta dawo ya za a yi kenan? Kun dai san Sahana na masifar ƙaunar Sultan. Shin za ta bar wa yayarta shi? Shin kuma Sultan zai amince ya auri Sakinat? Mu dai je zuwa. Yanzu aka fara. To mai sauraro a nan zan dakata. Mu haɗa kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.